a danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban Tinkiya. Salamu alaikum baby, how are you? Fine baby. Ina lafiya? Wallahi lafiya Ya kalau. ibada. Lafiya lau. Jiya ba ci abinci ba saboda ke. Me yasa? You are always on my mind, always on my brain. Baby ka daina sa damuwa. Ka san fa ina son ka. Wallahi ni ma over. Sosai. Kin zo kin bar da sai ga katon banza kalamaki. Kai kuma ubanka nace. Wai kai? Kai ka iya bakinka, ka iya bakinka. No me know you know my water for you. I will build you anytime. I will slap you tau. Who are you? Kai? I am baban Tinkiya. What? Yes. Yawwa. Kai ke kuma da san zaman da zan yi da ke. Sallah ma rufe mun baki. Ya zaka zo ka sa mu a gaba kana yi wa saurayi na maganan da bai dace ba. Kai waye? Saboda kin gan shi daga gidan wando ko? Bari in je gida sa kayan sana kai sai na siya zuciya ki na siya zuciya yan gidan ku gaba daya. Zuciyar wa Allah ya kyauta. Sai giya bai kama da bari. Wallahi baby ina son ki sosai wallahi. Wallahi ni ina son ka. Na fa fi ka son ka fa. Wallahi a. Ka san yanayin da inke shiga. Ya haufa nan. Dama na faɗa miki zan je gida zan sa kayan sarakai. Da ke da dan baturiyar nan sai na fi ku haske Qur'ani. Baki ga aka shafa mun huda ba. Har inda na je sai da kallo na kake. Yarinyar nan kari daga furta ce kuwa ta bin kisa ya kai 30. Saboda wanka na ya burge ta. Kaga da Allah malam karka dame ni. Ni fa na faɗa maka fa bana son ka tunda na samu wannan batura ni kai ka daina damuna ni na sanja bana son. Kuma na ce ina son ki kuma ba zan iya rayuwa ba in ban aure ki ba. To ni kuma wallahi bana son ka. Mr. Man, soyayya ba dole ba ne. Kana ji ko? Open your ears and hear very well. Kai ka san haka. Relationship is not by force. Oho. You have to leave this place now before I lose my temper on you. Baby. Now. Ka san me? Me. Ni kawai ina so ka yi maganin shi. Ke magani na sai dai Allah. Wa ban yi tokar Allah ba huwa hasu ba. Allah Qur'ani Allah ne ya faɗa da kansa. Na yi tawakkali da Allah da haka ba zan sare ba. This man is making me angry wallahi. I will finish you now. Wallahi ba abin da kai sakai min. I will finish you now. Kai din banza. Take your time. You live here or you not live here? Ba za a tafi ba ko ba za a kai a gurin nan zan kwana. Do you value your life or you don't value your life? Oho. So. Ayo. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban Tinkiya. Muna tallata muku YouTube channel din mai suna Walido TV. Dan Baturiya ba. Insha Allah inda kika je YouTube din nan ka je YouTube din nan za ka kalli aikin wannan bawan Allah mai suna Walido. Alfarman annabi inda ka shiga sai ya baka dariya. Yana yin kumari da turanci, sannan yana yin kumari da larabci, sannan yana yin kumari da Hausa. Da indiyanci ne kawai baya yi da fulatanci. Yawa amma yana yi da Hausa, yana yi da turanci. Ka je ka danna mai subscribe sai ka danna mai kararrawa. Nagode.